Hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi nasarar kama wasu 'yan daudu a cikin wannan wata na azumin Ramadana. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da Sanka Hausa TV. Idan wannan shine karo naka na farko da kasancewa tare da mu, ka danna subscribing da alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta fito sintiri ne kamar yadda ta saba na yau da kullum, amma Allah ya ba ta nasara ta cika hannunta da wasu 'yan daudu waɗanda ba sa gudanar da ibadar Allah a wannan wata mai albarka. Sai dai 'yan daudin sun bayyana dalilinsu na kasancewa ba sa azumin watan Ramadana, suna faɗin cewa wai suna jinin al'ada. Wakilinmu ya matsa da abin naɗar magana don jin waƙa a bakin mai ita, to amma sun ƙi cewa komai. Za mu ci gaba da bibiyar su, idan Allah ya sa sun magantu za mu kawo muku don ji daga bakinsu. Sai dai mu ce Allah ya shirye su. Kada ku manta, idan yanzu ka zauna ka danna subscribing da alamar ƙararrawa don kasancewa da Sanka Hausa TV a kowane shirye-shirye da zarar ta ɗora. Muna godiya.